Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda babu wanda ya iya cewa uffan a duk taron. Dan ya Umar bai ba ma kowa damar hakan ba, hasali ma ɗakinsa ya shige, ya bar sa a nan. A falon nasa ma abin mamakin ya tarar don nan ma komai babu sai agogo da wata kujera guda ɗaya da yakan zauna domin hutawa, sai teburi a gefenta wanda yakan ɗora abubuwa. Da ƙyar ya ja ƙafarsa zuwa cikin bedroom ɗin, zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Nan ma dai bata canza zani ba don babu komai sai katifa da jibgin suturansa a kai, sai kuma tarkacen da ba a rasa ba. Jin hajijiya na neman ɗibarsa ya dafe bangon ɗakin. Cikin zuciyarsa yake tunanin wa ya yi masa wannan aikin. Ba dai za a danganta ta'asar nan da ɓarayi ba, don babu abin da ɓarawo zai yi da katako. Zuciyarsa ta fara rawa akan ina Asma'u ta samu kuɗin biya masa asibiti. Can wata zuciyar ta ce ita ta sai da kayan gidan kenan. Dam gabansa ya faɗi, ya shiru ba tare da ya yi ko da ƙwaƙƙwaran motsi ba. Ya ma rasa wani tunani zai yi a kan lamarin. A can ɓangaren Asma'u ma dai tunani take, yaushe ya Umar ya yi cinikin kayan gidansu? Kanta bai ida kwancewa ba sai da ta shiga nata ɗakin. Babu komai an kwashe sai katifa. Hatta da akwatunanta na lefe an kwashe su kaf. Sai kayan da ta zo da su daga gida aka zube a katifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take iya ambata. Yarab ta zube bisa katifar tana sauke numfashi. Wai me ya shiga kan yaya Umar ne haka? Dan kawai karayar arziki ta riske ka, sai komai da ka mallaka ya zama hajar rabawa a kasuwa? Haba wannan wace irin rayuwa ce? Ɓangaren dangi ma dai kowa lamarin ya girma tunaninsa amma babu halin magana. Don su duk tunaninsu siya Umar sun sai da kayan gidan ne don nema masa lafiya. Wannan ya sa tausayinsu ya ɗarsa a zukatan wasunsu. Anti Sa'a ma kasa zama ta tattara 'ya'yanta suka tafi tana kuka da tausayin ƙanin nata. Ganin haka sauran suka yi ma Asma'u sallama su ma suka tafi. Daga Asma'u har ya Umar sun riske kansu ne a cikin halin shiru da zargin juna. Kuma har zuwa yammaci babu wanda ya iya neman ɗan uwansa, balle tambaya a gare shi. Ganin agogo yana nuna ƙarfe 3:45. Ya saka Asma'u tashi ta fito da ƙyar saboda jin cikinta ya fara kiran Ciroma. Ta san kuma ga ya Umar ma haka ne. Kicin ta nufa da nufin dafa musu ko me ya samu, su zurara ma hanjinsu. Mamaki, al'ajabi da tsinkewar zuciya duk suka riske ta a lokaci guda. Wayan babu komai a kicin ɗin, ko da kuwa cokali ne. Haka ma sto ɗin babu alamar ƙwayar gero a cikinsa. Ta nisa tare da sauke numfashi, ta ma rasa abin faɗa, don haka ta fito zuwa ɗakin ya Umar. To fa, ta ambata yayin da ta yi tozali da nasa ɗakin shi ma wayan. Ta haɗe hannayenta a ƙirji tana ƙara raba idanu a kan komai. Shin kuka za ta fasa ko kuwa kururuwa? Da sauri ta fito zuwa ɗakin Lubna, nan ma dai an kwashe komai ko tsinke ba a bari ba nasu. Ɗakunan ya fi dama-dama tunda an bar nasu ɗakunan ma ya ɗan fi dama-dama tunda an bar musu katifu da agogunan kallon lokaci. A yanzu kan ba tsinkewar zuciya ce kaɗai ta riske ta bare da tsinkewar 'yar hanjin da daskarewar jini. Da ƙyar ta ja ƙafafunta ta koma ɗakin ya Umar. Masu iya magana kan ce ta inda aka hau ai ta nan ake sauka. Bedroom ɗinsa ta kutsa kai ba tare da neman izini ba bare tsoron shiga. Babu kowa a ɗakin sai dai ƙarar ruwan wanka daga bathroom ɗinsa. Wannan ya sa ta zauna a bakin katifar tana bin tulin kayansa da ke jibge bisa katifar da kallo. Yana fitowa ta miƙe zumbur tamkar wadda aka tsikara da sauri ta fice a ɗakin. Shi kuma ya raka ta da kallo bai ce komai ba ya zauna yana shafa mai. Duk jikinsa babu ƙarfi yake jinsa. Jallabiya kawai ya zura ya fito domin tafiya masallaci sallar la'asar. A falonsa ya tadda Asma'u har zai wuce sai kuma ya juyo ya kalle ta ita ma shi take kallo. Amma suna haɗa ido ta janye nata ya ce lafiya kuwa? Tashi ta yi tsaye tana tura baki gaba muryarta na rawa ta ce yaya Faruk me yasa za ka yi haka? Kallonta yake yi sama da ƙasa don bai san inda maganar ta dosa ba. Hasali ma
shi ya dace ya mata wannan maganar saboda sai da kayan gidan da ta yi. Ganin kallon da yake mata ya saka ta jikinta yin sanyi, shi ma juyawa ya fice abinsa ba tare da ya sake cewa komai ba. Da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta koma ɗakinta, ita ma sallar ta gabatar. Tana nan zaune a kan sallaya, cikinta na ƙugin yunwa. Ta ji alamar shigowar mutum. Kafin ta yi wani yunƙuri, ƙamshin turarensa ya sanar da ita shi ne. Sosai yake bin ɗakin da kallo, ji ya yi wani haushi ya kuma turnuƙe zuciyarsa. To ai ɓarnar ta yi yawa. Kujerun babban falo kaɗai za ta iya saida su sama da 200,000, amma shi ne har da na ɗakinsa da na ɗakinta. A fusace ya ce, ke, wai me ke damunki ne? Asma'u ta ɗago tana kallonsa, tuni tsoronsa ya tasiranta a zuciyarta. Don ganin yadda idanunsa suka kaɗa suka yi jazir. Muryarta na rawa ta ce, yaya, babu abin da ke damuna fa. Wata uwar harara ya galla mata wadda ta saka ta saurin tsuke bakinta. Ya kuma daka mata tsawa, uban waye ya saka ki sai da kayan gidan nan. Cak! Jikin Asma'u ya tsaya daga rawar da yake yi sosai take kallonsa da kuma mamaki. Shi kansa ya lura da hakan. Ta ɗauke idonta daga kansa tana faɗin, ni ban sai da ko cokali ba a gidan nan. Ni ma kuma ɗazu maganar da na je yi maka kenan. Daidai da kicin ba a bar komai ba. Haka ma ɗakin Anty Lubna babu komai. Shiru yayi yana kallonta zuwa can kuma ya ce, to idan baki bacci wane ne? Kin san dai ɓarawo ba zai saci katakai ya bar kayan sakawa ba. Shin ina ma kika samu kuɗin biya min asibiti? Zuwa yanzu kam zuciyar Asma'u ta fara tunzura. Da haka ta fara magana da ɗan karsashi. Wayata na sayar, na yi hidimar asibitinka. Don a lokacin ba ni da abin da ya wuce wayar, sai kuma kayan lefena. Don su kaɗai na mallaka a gidan nan, su kaɗai kuma zan bigi ƙirji na ce nawa ne. Ko a shekaran jiya da na zo gidan nan, komai yana nan. Na tabbata duk wanda ya yi wannan aikin ajiya ya yi shi. Buhu ta shige Bazum ba tare da ta jira cewarsa ba. Cike da mamaki ya bi ta da kallo, dama ya san tuni Asma'u tana da tsiwa, daga baya ne ta bari saboda tana shakkarsa. Fita ya yi zuwa ɗakin Lubna don ya gaskata maganar Asma'u. Ilai kuwa babu komai a cikinsa, kamar ma ba a taɓa ajiye wani abu da ya danganci mutum ba. Can jikin ƙofar windo ya hango wata farar takarda, a hankali ya taka ya zare ta tare da buɗewa. A natse ya fara karanta takardar. Bai kai da zuwa ƙarshe ba ya sake ta a wajen yana ambatar addu'ar da ake so mutum ya yi yayin da al'amura suka tsananta a gare shi. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahala. Ya Allah, babu wani abu mai sauƙi sai abin da ka sanya shi ya zama mai sauƙi. Kuma kai kana sanya tsanani idan ka so ya zama sauƙi. Haka ya yi ta maimaita wannan addu'a. A hankali nutsuwa ta fara zuwa a gare shi, ɗaukar takardar ya yi fice daga ɗakin. Ya koma nasa. Asma'u da ke laɓa tana kallon duk abin da ke faruwa, ta koma baya da sauri don ganin zai fito. Ko da ya shiga ɗakinsa sai ya yi wurgi da takardar a katifar. Shi ma ya faɗa saman kayan ya kwanta domin samun sauƙin zafin da yake ji. Asma'u na nan zaune a falo shiru sai ga Rafi'a da abinci. Sosai dai murna da hakan ba ta ɓoye ma Rafi'a damuwarta ba. Ta sanar da ita komai. Sosai lamarin ya girgiza Rafi'a. Asma'u ta miƙe ta kai ma ya Umar abincin. Ta daɗe a kansa tana masa magana amma ko motsi bai yi ba, bare ta yi tunanin zai amsa mata. Hakan ya sa ta dire abincin da fitowarta. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya cike da ƙunci da damuwa. Babu mai shiga harkar wani a cikinsu. Gaisuwa kawai take yaɗawa sosai kuma kai masa abinci, wanda Rafi'a ta juri kawowa kullum ba da sanin mama ba. Ranar ya shirya fita tsaf ya fito yana ta zabga ƙamshi don in baka sani ba za ka taɓa cewa yana cikin wata damuwa ba. Fuskar nan fa yau sai annurin haƙuri ke tashi. Sai dai duk wanda ya san ya Umar ya kalle shi a yanzu ya san ya rame sosai. Sai dogon hancin nan da ya yi ziri-ziri. Jin ƙamshin turarensa ya yawaita a wajen ya saka Asma'u da ke kwance ɗagowa tana kallonsa. Tashi ta yi zaune, shi ma sai binta yake yi da kallo. Gani yake duk ta canza masa kamar ma ta yi baƙi. Tausayinta ya ɗarsu a zuciyarsa, zama ya yi a bakin katifar kusa da ita. Cikin taushin murya ya ce, Husna, ba ki da lafiya ne? Ƙwalla suka cika mata idanu, kanta a ƙasa ta ce, a lafiya ta ƙalau. Shiru ya yana nazarinta zuwa can ya sauke numfashi. Ɗaya daga cikin wayoyinsa ya zaro daga aljihu. Ya cire sim card ɗinsa sannan ya kalle ta, ina sim card ɗinki? Yana nan. Ta faɗa kanta a ƙasa, ɗauko min. Tashi ta yi tamkar kaza da ƙwai ya fashe ma a ciki. Ya bi ta da kallo sanye take cikin siket da riga na shadda ruwan ƙasa mai turuwa. A da kayan sun mata kaɗan amma yanzu da ta rame sun mata yawa.
Katse masa tunani ta yi ta miƙa masa sim card ɗin bai ce komai ba ya karɓa ita kuma ta koma inda take da ta zauna. Saka sim card ɗin ya yi a wayar ya saisaita mata abubuwa sannan ya miƙa mata yana miƙewa. Ga Lala take kallonsa da waya a hannu. Ganin haka ya ɗora mata bisa cinyarta ya ce zan je wani waje yanzu don ina so na fara neman aiki. Muryar Asma'u a sanye ta ce Allah ya tsare ya ba da sa'a. Amin ya faɗa yana mai jin daɗin addu'ar tare cikin zuciyarsa. Tun da ya fice take ta juya wayar a hannunta tana murmushi a ranta ta ce ko wayar nan ta kai nawa? Don tabbas daga ganinta an saye ta da kuɗi masu nauyi. Ta sumbaci wayar tana murmushi tare da shakar da daɗin ƙamshinsa da ke tashi a jikin wayar. A hankali ta furta Allah ya bar mu har abadan. Mai Umar Faruk abin so na, farin ciki na nusful hayat ɗina. Hawaye suka gangaro a bisa fuskarta. Kamar wadda aka yi ma magana a kunne ta miƙe zumbur ta nufi ɗakinsa. Takardar ranar ta fara bulayin nema amma duk inda take zatanta babu ita. Ta cije leɓe tana yarfe hannu jin baƙin ciki. Har ta kama hanyar fita sai kuma ta dawo. Bai kyauta a ce ta ci gaba da barin ɗakin da kayansa a kan katifar nan ba. Komawa ta zauna a hankali ta fara ware gogaggu da wankakku. Waɗanda babu guga har ma da masu dauɗa. Aka haɗa a wajen. Zagewa ta yi sosai ta gyara ɗakin tsaf ta ɗauko zanin gado. Ta shimfiɗa. Kamar an ce ta ɗan ɗaga katifar sai ga takardar ranar. Wani murmushin jin daɗi ta saki ta ɗauki takardar ta ajiye gefe. Sai da ta gama gyara komai tsaf sannan ta fice zuwa ɗakin da cike da son ganin abin da takardar ta ƙunsa. Ya Umar kam ko da ya fita a ƙofar gida suka ci karo da maƙwabcinsa. Hannu ya basa suka gaisa ya Umar ya masa godiya sosai akan taimakon da ya masa ranar. Babu komai ɗan uwa ai an zama ɗaya. Amfanin maƙwabtakar kenan. Haka ne gaskiyarka na gode sosai Allah ya bar zumunci. Sai dai ban san sunanka ba. Murmushi maƙwabcin nasa ya ce haka ne ni sunana Muktar. Masha Allah Malam Muktar ni kuma sunana Umar Faruk. Masha Allah Umar daga yau ina fata za mu zama abokan juna. Matanmu ma za su zama ƙawaye. Babu damuwa Muktar Allah ya bar mu tare su ma sai mu yi ƙoƙarin haɗa su. Sun ɗan daɗe suna hira sannan Muktar ya masa sallama ya koma wajen aikinsa. Dama ya yi mantuwa ne ya dawo ɗauka. Ya Umar ma mashin ya tsaida ya hau suka nufi inda zai je. Hai Umar Faruk. Jikin Asma'u har rawa yake yi wajen buɗe takardar. Ta jingina da ƙofa. Bayan ta rufe ta fara karantawa. Hai Umar Faruk. Abin mamaki da al'ajabi. Umar na san abin da za ku fara ambata kenan kai da matsiyatan danginka da mayyar matarka. A yayin da kuka shigo kangon gidanka kuka tarar babu komai a cikinsa. To ka san wacce ce ta shirya waɗannan abubuwan? Mamaki da al'ajabi abin mamakin da al'ajabi kuwa ni ce nan Nabila. Ni ce nan Lubna. Na yi haka ne saboda ba zan taɓa bari ka ci gaba da morar wani abu daga dukiyarmu ba. Ba zan taɓa barin wannan shegiyar matar taka jin daɗin rayuwa da kai ba wallahi Umar. Ni ce nan na kwashe komai na gidan nan kuma na yi kyauta da su. Ku ƙarata a cikin talaucinku dama a haka kuka taso kuma a haka za ku ƙare. Ɗan matsiyaci ko a tulun man shanu. Ɗan matsiyaci ko a tulun man shanu ka saka shi haka zai fito bai dangwali komai ba. Na so ka tamkar babu wani namiji a duniya. Mahaifina ya maka gata tamkar shi ne ya haife ka. Amma saboda butulci irin na talaka, ka rasa da me za ka saka mu sai da wata abar banza. Wai kishiya. Tom ga fili ga mai doki nan saura kuma su kuwa ko? Allah ya ba da sa'ar cin gabza. Mukan na gaba ya yi gaba na baya sai labari. Abin da ya sa zan bar ka ka tsira da gidan da kake ciki ma, saboda ya zama tukwici a tsaron dukiyar mahaifina da kai a baya ne kawai. Afra da Amra kam ka saka a ranka ba ka taɓa haihuwar wasu 'ya'ya ba a duniya. Ni kam ka manta da ni hakan zai fi maka sauƙi. Wa'assalam matarka a da. A jiya zuciya Asma'u ta sauke ƙirjinta har wani ɗagawa yake yi sama saboda bugawar da zuciyarta take yi da ƙarfi. Ta dafe ƙirji tare da limshe idanunta hawaye na zirara a kumatunta. Wani tausayin ya Umar ne ke ta walanke leluwa a zuciyarta. Ashe dama duk abubuwa saboda ita yake faruwa da shi.
Haba Anty Labna, me yasa za ki haka ne? Gara a ce kin raba ni da ya Faruk da a ce kin cutar da shi da ƙuntata rayuwarsa. Saboda ni, ina son ya Faruk, ba na son wani abu da zai ruguza duk wani ci gabansa. Ya Allah ka kawo ma wannan bawa naka ɗauki. Ta zame ta zauna a ƙasa da ɓas tamkar wata mai shirin hawa bori. Ta daɗe a wajen tana kuka kamar wadda aka ce inna ko baba sun mutu. Ganin babu sarki sai Allah ta miƙe ta wanke fuskarta. Hijabinta ta ɗauka ta saka ta fito. Har ta je ƙofar fita sai kuma ta fasa komi ta tuna. Dawowa ta zauna a tsakar gidan tana bin ƙadangarin da ke ta guje-guje da kallo. Ya Umar kam yana can yana ta bala'in neman aiki duk inda ya san yana da wata alfarma a da sai da ya je. Amma ƙalilan ne ma a cikinsu suke nuna sun gane shi. Wasu ma nunawa suke yi ba su taɓa ganinsa ba. Murmushin takaici kawai yake yi ya tafi. Har yamma likis babu wani ci gaba sai ma wahalar ƙishirwa da yunwa da ta addabe sa. Ganin magarba ta kawo kai ya hau mashin ya nufo gidansu. A tsakar gida ya iske Mufida da Rafi'a suna da hadar girkin dare. Rafi'a da ke wanke naman kaji ta ɗago tana kallonsa da murmushi. Ya sani da zuwa. Yawa Rafi'a aiki kuke yi? Yaya ina yini? Lafiya lau ya makaranta alhamdulillah yaya Mufida ita ma ta gaishe shi. Amsa mata yayi ita ma cike da kulawa don ita ma yanzu tausayinsa take ji. Tunda ya kwanta a asibiti. Ya ce mama fa tana ciki ita da ya Abubakar oke shi ma ya zo gidan ne yaya. Cikin falon ya shiga da salama ya Abubakar da mama suka ɗago suna amsa masa. Babu yabo babu fallasa. Durƙusawa yana gaida mama ta amsa masa kadaran kadaha. Hannu ya miƙa ma ya Abubakar shi ma suka gaisa. Suna gama gaisawa ya Abubakar ya miƙe to mama na. Bara na wuce gida sai kuma gobe. Babu dai abin da kike buƙata ko a'a Sadiq ɗina ba na buƙatar komai wallahi. Ka wadata mu da komai sai dai na ce Allah ya yi maka albarka ya ƙara arziki. Amin mama na sai da safe Allah ya kai mu ka gaida min 'yan jikokina da ɗiyata. Za su ji insha Allah. Sai da ya je bakin ƙofa sannan ya ce oh Umar sorry fa na manta kana nan ba mu yi sallama ba ashe. Sai da safe ko na ce sai wani jikon don ko kun yi wuyar gani yanzu. Ya Umar da kansa ke a duke tun ɗazun yana sauraron taɗin na su mama. Ya ɗago idanunsa da suka fara canza launi zuwa ja saboda ɓacin rai. Ya san sarai habaici ya Abubakar ya masa amma ko kaɗan. Fuskar jarumin naku ba ta nuna ba. Fuskarsa shimfiɗe da murmushi ya ce babu damuwa ya Abubakar sai da safe. A gaida iyalin. Ficewarsa ya yi ba tare da ya amsa ba. Ya Umar ya dawo da kallonsa ga mamar da take ƙirga kuɗin da ya Abubakar ya kawo mata yanzu. Sai murmushi take yi ana dangwalar yawu da ƙara tisa ƙirgar. Bai ce komai ba ya mai da kansa ƙasa. Yana jiran ta kammala. Sai da ta gama tsaf sannan ya ɗago ya kalle ta gaba ɗaya fuskar ta canza yanzu babu walwala. Amma kuma idonta na kan ya Umar ɗin. Muryarsa a rarraune ya ce mama dama na ji. Muryarsa a rarraune ya ce mama dama na zo na sanar da ke yadda muka yi da Libna ne. Baki mama ta taɓe a masifa ta ce Umaru kai ni da bani da wata Libna tunda kuɗin ubanta ba su amfane ka da komai ba. Idan da su wasu mutanen arziki ne ai da sun taimake ka ko don ganin halin masifar da kake ciki. Amma mutanen nan sun yi fumfuris saboda baƙin ciki irin na mai arzikin da baya so talaka ya samu. Wace irin wahala ce ba kai ma ubanta ba fi sabilillahi. Amma yanzu suka watsar da kai. Ko fa duba ka ba su zo sun yi a asibiti ba. Har ka yi kwanakinka ka gama jinya. Shi dai Umar tunda mama ta fara sababinta bai ce komai ba kansa ma na ƙasa. Sai dai zuciyarsa tana mamakin halin manta alkhairi irin na mahaifiyarsa. Ko ba komai iyayen Libna sun taka rawar gani a kansa. Kuma har gobe yana ganin su da mutunci ba kuma zai manta da karamcin da suka yi masa ba a baya. Jin mama ta yi shiru ya gane ta gama nata muryarsa a tausashe ya ce Tom mama ki yi haƙuri amma ba wannan magana ce dama ta kawo ni ba. Tsaki mama ta yi ta ce ka ji zancen banza to me ya kawo ka? Sai da ya haɗiye wani yawo ƙirjinsa yana dukan uku ya ce mama na saki Libna tun kafin na kwanta a asibiti. Ba mama ba har Mufida da Rafi'a da ke ƙoƙarin shigowa sai da suka daskare a wajen. Maganarsa ta razana su. Cikin tsawa mama ta ce Umaru ba ka da hankali ne? Ko kuwa ka fara shaye-shaye ban sani ba. Ɗago jajayen idanunsa yana kallonta cikin girmamawa ya ce wallahi mama ba na shan komai. Amma idan kin bani dama zan faɗa miki dukkan abin da ya faru. Har na sake ta. Wani huci mama ta sauke har da hura hanci ta ce to ina jin ka.
To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.